Kuma ba ka jire dole ba za ki gaishe ka mai guru bare ni ku dole sarkin aiki mai yarwa ka jire tutar ya ta da bike nan da jagoran tafiya sai mu ya yau bana ko kai ka tsaya mu ka sare kai yana kano nan san manzo wala ta kibla na sai mu ya mu tudo akar ta tafi tutar ya ta bike ne da shi kai da mai gidan sai murna wanda yawa ni ne ban fada ba mai dole ka san fafariya mai gidan ya nuna godiya na yi maka ce ana ban damar tafiya ta tafi kenan sai ta cika maki abin ne ma yau da ya kuma ya san zuwa da ta sauka abiya kuya ka tira an tala ko ina an tsariya ruwan dare an fara duniya ta shirya babu ce babu dare ta laraba har